Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum mai saurare. Aka saurari wannan kasida ne daga bakin Yusuf Adamu Baba mai garkuwar masoyan Allah. Aka same shi a garin Bebeji a unguwar Sabon Gari Kwarin Zakirai. Dan neman ƙarin bayani a buga lambar waya kamar haka: 0706-64-83-81-75. Sha saurara lafiya. Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Kaliki gwani Allah sarki, mamallakin da ke sauƙaƙa aiki ga wanda ya nufe shi yana shauki. Sai na saka farkon waka ta da zanayi wa Ahmadu Maulana. Abdul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Dubin salati ga Allah kayo, abunsa shugaban da nake koyo, mallam mai shugaba na yi koyoyo. Yaban kana rika ban dainawa kasa na yau shuko a makwanci na. Abdul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Wani sahabbai sanya su da auliya bukabban manta su, kamar su shehu Abdul Abbasu da jiyali hada har in yasu, barhama mai yabo gun Maulana. Abdul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Lahu na iyo ko sarkina, kaban duhun basira murabbina, na yau ya bugurin da Maulana, abin ya baka hasken ruhina. Abdul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Mai san kada ya samu rahama, makin ka ku jahannama zai zauna tun da yake ka Ahmadu Maulana. Abdul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Zan mu shugaba na Mahmuda, mun so ka kai kadai ka iske da, kaunar ka ta zamo jumlar lada, ta san ka duka littafi tsira, ka bar mu na ka Ahmadu Maulana. Abdul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Azizu mai isa da tulin girma, gare gara kuna yayi alfarma, isa da duka mala yayi ma, girma da san ka shi ma yayi girma, isa da san ka da san alfarma, sai da ka bata kai mata Maulana. Abdul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Gane gare ka manzo Maulana, dan Fadima a samu na rana, dan Alkasim amin ya Maulana, domin Khadija mai san gatana, dan Ali Umari da Abubakari da Usman surkin Maulana. Abdul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Sadauki sannu mujuramla, dukkan mai ja da kai ya sha wahala, ka shawara ya daina ina shela, an yi dubu gabaninsa sun shuɗe, hasadar su ta sa su a rana. Abdul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Ya rahim abuwar kowa, durahama da sanka take zuwa, isul arabi ka zarce kowa, mai a gaida mai buɗe kofar aljanna muku tawo masoyina. Abdul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Kakar suran badar sun sha kashi, sukar ka Mustapha ba a tashi, na so kaɗa hannu da numfashi, kasa idan kiyama ta tashi, na so gaban ka manzo in zauna. Abdul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Dole ka mu shuga gaibun gaibu, ya zamka boye dukkanin aibu, kai mun haka habibi mahbubu, dan Aisha ko mai masoyina. Abdul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Abdul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Ina mai isa wannan fili, bayan kai da mai cika da asali, kakara gasa sirki ban hali, zakin ubangiji an gwanana. Abdul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Haka marka babu abazara, mai matsayi guda
baka da tsara, soko nake gurin manzo nura, ka karɓi so da ƙaunar da muke madan Fatima Batula Maulana. Nazul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Kalla kai uban kunya haji, ƙaunar ka ce take sa ni nishadi, komai na ji shi ba ya yi mun daɗi, sai bai tuka gare ka a baka sun mai gida ga hilal gata. Nazul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Tausayi da jin kai mutare, can kama ganin dukkan shari, riko da shi kwa ya zama tusuri, duk wanda ya yi riko da hawadis ai na san kwa babu shi ba sharana. Nazul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Hakuri gwanin kyauta kasim, ka ta ga duka kilar jan hashim, naziru sayyidul kullul alam, abu ka zamo mana sassauci ga dukkanin halitta Maulana. Nazul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Ba da duka mala ya zarce, kaunar ka ce kawai ni nan na ce, kauna da kai kawai ni na mun ce, ka bani yanzu gani ka kara min na dunga yin gaban ka maceci na. Nazul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Da halin ka ne mai hasanu, al-Mustafa ka kama min hannu, to zamani ka zamto min ainu, na dunga yin yaban ka a ko aina na zama hadimin ka masoyina. Nazul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Farkon na faru tun kafin girga, kan san ka Mustafa na jatinga, da ni da mafiya kai mun danga, komai na ce ya zama toka dafan adu ya banda zan yi dare rana. Nazul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Mahashar a ranar yin saiwa, ne ta da kai kwa wannan saiwawa, dukan tsiya ga rai dai tarewa, kai ne ka bawa wanda ya zo kasim da wanda za ya zo hasken raina. Nazul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Ka jarumi cikar karfin karfi, wani ilahu gwarzo mai kafi, mai yasin kauyu cikar karfi, rumul ilahu ka zarce a tare fatar ka shari'a ce masoyina. Nazul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Kun salati ka Allah kayo, abun sai shugaban da nake koyo, manzan mun shugaba na yi boyoyo, daban kana riga ban dainawa kasa na yau shuko a makwanci na. Nazul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Nazul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Nazul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Nazul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Nazul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Nazul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum mai saurare. Aka saurari wannan kasida ne daga bakin Yusuf Adamu Baba mai garkuwar masoyan Allah. Aka same shi a garin Bebeki a unguwar Sabon Gari Farin Zakirai. Dan neman ƙarin bayani a buga lambar waya kamar haka: 0706483815. Sha saurara lafiya. Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Nazul Jalalu haskaka kirji na yau ya buga Ahmadu Maulana. Kaliki gwani Allah sarki, mamallakin da ke sauƙaƙa aiki, ga wanda ya nufe shi yana shauki, kai na saka farkon